Masu kallo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin 'yan baiwa. Shiri ne wanda ke zaɓo ɗalibai masu ƙoƙari domin su zo su gabatar mana da shirye-shirye kala daban-daban. A yanzu haka ku kasance tare da mu don ganin me shirin ke kunsa da shi. Ai kallo lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد وقفت اليوم بين أبصاركم لألقي قصيدة بسم الله الرحمن الرحيم إذا طلعت شمس النهار فإنها أمارة تسليمي عليكم فسلموا سلام من الرحمن في كل ساعة وروح وريحان وفضل وأنعم على الصحب والإخوان والول والأولى دعوهم بإحسان فزادوا وأنعموا وسائر من للسنة المحضة اختفى وما زاغ عنها فهو حق مقدم أولئك أتباع النبي وحزبه ولولا هم ما كان في الأرض مسلم ولولا هم كادت تميل بأهلها ولكن رواسيها وأوتادها هم ولولا هم كانت ظلاما بأهلها ولكن هم فيها بدورا وأنجم أولئك أصحابي فحي حالا بهم وحي حالا بالطيبين وأنعم لكل امرئ منهم سلام يخصه يبلغه الأدنى إليه وينعم فيا محسنا بلغ سلامي وقل لهم محبكم يدعو لكم ويسلم ويا لائمي في حبهم وولائهم تأمل هداك الله من هو ألوم بأي دليل أم بأية حجة ترى حبهم عارا علي وتنقم وما العار إلا بغتهم واجتنابهم وحب عداهم ذاك عار ومأثم أما والذي شق القلوب أو نعل محبة فيها حيث لا تتصرم وحملها القلب المحب وإنه ليضعف عن حمل القميص ويألم وردلها حتى استكانت لصوله المحبة لا تلوى ولا تتلعثم وظلل فيها أنفسا دون ظلها حياد المنايا فوقها وهي حوم لأنتم على القرب الديار وبعضها أحبتنا إن غبتم أو حضرتم سلوا النسمات الريح كم قد تحملت محبة صب شوقه ليس يكتم وشاهد هذا أنها في حبوبها تكاد تبث الوجد لو تتكلم وكنت إذا ما اشتد بالشوق والجوى وكادت عرى الصبر الجميل تفصم وعلل نفسي بانطلاقي وقربه وأوهمها لكنها تتوهم وأتبع طرفي وجهة أنتم بها فلي بحما مربع ومخيم وأذكر بيتا قاله بعد من خلا وقد ضل عنه صبره فهو مغرم أساعل عنكم كل غاد ورائح وأومي إلى أوطانكم وأسلمه وكم يصبر المشتاق عمن يحبه وفي قلبه نار الأسى تتضرم wannan kasida ta mu tana mana bayani game da soyayyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda malam yake cewa wa'annan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda ba daban su ba da ba a samu wani musulmi a ban ƙasa ba da ba dan su ba da ƙasa ta yi tambal-tambal da mutanen kanta amma sai suka zama su ne turakun da suka ruke ta da ba dan su ba da duniya ta yi duhu dindim amma sai suka zama su ne wata da taurari da suke haska duniya waɗannan su ne mutanen kirki madalla da su kowanne daga cikinsu yana da gaisuwa da jinjina ta musamman a gurina ya kai wanda kake zargina akan ina ƙaunar su to ka lura ni da kai wa ya fi cancanta a zarga da wanda dalili ko da wacce hujja kake ganin soyayyar su abun kunya ne a gurina har kake ɓata rai babu abun kunya da ya wuce yayya da su da nesantar su soyayyar abokan gabar su shine babban abun kunya da kuma ɗaukar alhaki a takaice wannan shine bayanin wannan kasida tamu
wassalamu alaikum. Da fatan kun ji daɗin yadda shirin ya kasance a daidai wannan lokaci, musamman yara na gida. Da fatan kuma za ku zama masu ƙoƙari a makaranta. To wannan ɗalibai za mu gayyato muku su domin mu tattauna da su, mu ji me suke so su zama a rayuwarsu, mu kuma taɓo muku ɓangare biyu na ilimin su, wato ilimin boko da kuma ilimin addini. Kowanne mu ji wani irin ƙoƙari yake da shi a wannan ɓangare guda biyu. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin shirin. A yanzu haka muna tare da babban bakonmu wanda ya gabatar mana da wani kasida zan ce, wata kasida zan ce. To wannan kasida za mu tambaye ka sunanka, shekara nawa, ajinka nawa da makaranta, sannan kuma mu ji wannan kasida taka menene da menene ta kunsa, wani kuma darasi za mu iya samu. To yanzu haka kana tare da masu kallon mu a cikin akwatin talabijin na Africa TV3, za ka gaya mana sunanka. Sunana Abdulhalim Abdullah Usman Umar. Na to Malam Abdulhalim, menene shekararka, ko in ce shekararka nawa, wata makaranta kake, ajinka nawa, me kake so ka zama in ka girma? To a da ya gaya mana. Shekara ta 14, ina JSS 3 a makarantar Allain Academy. Sannan kuma na so in zama pilot, matuƙin jirgin sama. To ashe za ka dinga tuka mu, kana kai mu kasashen duniya daban-daban in Allah ya yarda. To shikenan, wannan waka da ka gabatar mana da ita da harshen larabci, sannan kuma ka fassara ta ko? To me ta kunsa, so da irin na wanda bamu iya larabci ba, za ka gaya mana wannan waka me da me take nufi, me da me kake faɗa a cikinta, wani kuma darasi ya kamata al'umma su samu a cikinta? Wannan waka tana magana ne akan soyayyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mutane na so su gane su wannan. Kaman ka fito da ka yi bayanin su waye sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ji wannan waka taka zai ƙara fahimtar su wane ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka yi magana akan gudunmawa da suka ba wa addinin musulunci a cikin wakar taka, ko kuma wani bangare ta tabo? Na yi bayani akan gudunmawa da suka ba wa addinin musulunci. To ko za ka ɗan yi mana kaɗan daga cikin baitin don mu sake tunawa ni da masu kallo? بسم الله الرحمن الرحيم. إذا طلعت شمس النهار فإنها أمارة تسليمي عليكم فسلموا سلام من الرحمن في كل ساعة وروح وضيحان وفل وعنعم. To a daidai wannan wuri, in na dakatar da kai anan, ka fassara mana abin da ka gaya mana, saboda iri na wanda bamu iya larabci ba. Wannan waka tana magana akan soyayyar sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar inda malam yake cewa wa'annan su ne sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda da ba dan su ba da babu dan adam a ban ƙasa, da ba dan su ba da duniya ta yi duhu didim, sai suka zama su ne wata da taurarin da suke haska duniya. To ka iya gaya mana sunayen sahabbai kamar mutum 5 don mu ƙara tunawa? Akwai Sayyidina Umar da Aliyu da Usman da to ba matsala, ka mana guda 3 wanda ni ma 3 ya kamata in tambaye ka. To a cikin karatu, ko in ce a bangaren karatu da ake yi, kana JS1 kace ko JS3? To a JS3 din nan, me da me za mu iya ji daga bakinka ka iya turanci, ka iya larabci, sannan a bangaren karatun alkur'ani shi ma muka tabo nan ma za mu same ka da hadda mai yawa ko? Muna fatan haka. Zan iya ma tambaya a bangare 3 nan da na gaya ma? Insha Allah. To za mu tafi bangaren arabiya. Za ka iya mana larabci kuma ka fassara mana, ka faɗi magana da larabci mu ji, sannan kuma ka gaya mana ma'anarta? To za ka zaɓa abin da za ka faɗa, ko kuma ni in zaɓa ma? Wanne za a yi? Zaɓa ma? Kafa yin zaɓa abu mai wuya fa. To shi kenan.
zan ce jiya da daddare an yi ruwa kafin na yi bacci. Da na farka zan tafi masallaci da asuba. Bacci na ya yi nauyi, na makara, na rasa raka'a ɗaya ta asuba. Ka gane me na faɗa? Jiya da daddare an yi ruwa. Ruwan nan ya sa na makara. Ban samu raka'a biyu ba, raka'a ɗaya na samu. Kuma a unguwanmu ruwa yana taruwa a ƙasa, a hanyata ta masallaci na faɗa cikin ruwa, na jiƙe. Da fatan bai yi wahala ba. أمسا في الليل نزل المطر وفي الصبح تأخرت في صلاة الصبح حتى ما وجدت ركعة واحدة. وفي طريقتي إلى المسجد المطر نزل وما نزل في الطريق. To za mu tafi ga wani kira za ka yi ga abokananka da suke kallon ka a Africa TV3 a cikin wannan shiri. Wani sako kake da shi, me kake so ka gaya musu kafin mu rufe shirin? Ina kira daga 'yan uwana da abokaina a mu yi kokari samu mu ga mun haddace alkur'ani. Domin alkur'ani yana daga cikin wanda zai cece mu a ranar gobe kiyama. Ina kira ga abokaina mu yi kokari mu ƙara ƙwarin gwiwa, kokari mu ga mun haddace alkur'ani. To Allah ya ba mu sa'a kuma ya tabbata ya ba mu ikon amfani da wannan shawara taka. To mun gode sosai, saboda yanayin lokaci ana za mu dakata. Allah ya ba mu alkhairi, Allah kuma ya cika maka wannan buri naka na zama matuƙin jirgin sama. Mun gode sosai. Duka ana muka ka ƙarshen wannan shiri, da fatan kuma kun ji daɗin yadda wannan shiri ya kasance, musamman yara na gida. Da fatan za ku yi koyi da dukkanin abin da kuka ɗalibai masu ƙoƙari sun gabatar. Kowa ya zama mai ƙoƙari kamar su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.